Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewa Fakes TV, tasha da ke kawo muku labarai kan abin da ya shafi fitattun jaruman Kannywood. Yau wannan tasha ta kawo muku jerin hotunan wasu fitattun mawaƙan Kannywood mata wanda ba kowa ya san fuskokinsu ba illa dai kawai ana jin muryoyinsu. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.